wa sallam Sudan sun yi taron hattamar salati. An yi kira ga sarakunan sha'iran jihar Kano suna halartar zaman mitin. Bangaren Medical suna ci gaba da shirye-shiryen ayyamu. Wasu daga cikin labaran da muke dauke da su a wannan mako kenan. Jama'a assalamu alaikum, ya ƙaunar annabin rahma wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkan mu da sake haduwa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar jama'atu babu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi. Nazifi na Sidi dan bata dan jaridar ma'aiki shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na Daha Kabo ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi 5 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yayi daidai da 19 ga watan Julai shekarar 2026 miladiya. Yau taron ayyamul Muhammadiyya Jambulo saura kwanaki 41 da fatan yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam za a ci gaba da shiri. Allah ya sa a yi da mu alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen kasar Sudan karkashin jagorancin Sheikh Awwal Husaini sun yi taron hattamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi wani adadi mai yawa, kamar yadda za ku ji cikakken bayani daga bakin shugaban jama'atu na kasar Sudan lokacin da Nazifi na Sidi yayi wata tattaunawa da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد أحمد حامد أهيد وحيد محمود سيد شهيد شاهد مشهود هو سيدنا ونبينا وإمامنا وقائدنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna turo kyakkyawar gaisuwa, ingantattar gaisuwa, datattar gaisuwa ga sayyidi Maulana Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala wa arjahu. Ubangiji Allah ya kara mai martaba da tsawon rai, ubangiji Allah ya kara kwarin gwiwa. Yau muna wani biki na jin daɗin cimma salatul fatihi wanda mun kai ta waradawa a wacan inda ubangiji Allah ya faɗi cikin kundi mai tsarki, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi ko annabin rahama yana cewa wanda duk yayi min sallah daya Allah zai yi masa 10, wanda yayi min 10 ubangiji Allah zai yi masa 100, wanda yayi min 100 Allah zai yi masa 1000, wanda yayi min 1000 to ai ga inda za a zuba aiki. Yani man salla alayya 1000 marratan harrama Allah tabaraka wa ta'ala jasaduhu ala an-nar wa thabbata Allah tabaraka wa ta'ala qadamuhu mururan ala as-sirat wa rafa Allah tabaraka wa ta'ala darajatuhu wa nawwara Allah tabaraka wa ta'ala qabruhu وألهمه الله تبارك وتعالى رد سؤال منكر ونكير وملأ الله تبارك وتعالى كفه في الحسنات وأوسعه الله تبارك وتعالى معنا جلسه الله تبارك وتعالى تحت العرش يوم ذا ذل إلا ذله. تو منا جن دادي الله يا بام النبي الرحمة، الله يا بام النبي الرحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ba wani aiki mun kawo Allah banda zai cimcimta ya bamu, lakin ya bamu don dai tausayin na annabi. To mun gode yan uwa musu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Biki muke fama da shi yau na yani mako 12, kuma muka cimma salatu ala rasul da siga ta salatul fatihi 5 miliyar 252 alfi, sannan da tusu'uniya 36. wannan muka cimma na kusanta ga annabin rahama, wannan muka cimma na samun farin ciki da ubangiji Allah na annabi. To mun gode, kuma muna nan kullun cikin biki muke, kullun cikin maulidi muke, kullun sha'anin annabi muke, ba ma mantawa. Kuma man dalla ala khair ka fa'ilihi, yani kun ga Maulana ne ya zo wannan shifka Sudan ya koma, duk sanda an kai wani girgiza sai ya sun fara su ci a gida ne sannan su je su jo mana mu kan masu abun. To mun gode, kuma da jin daɗin bunƙasar murnar wannan zahiri da ya taho min ziyara khas masoyin mu da ni da Baba Sharif Sani, kuma da ku ji ma irin waken da yake yi da ni da Baba Sharif Sani. Yawa shi shine Maulana Malam Rokal na manzon Allah, wanda duk wani dai mawaki na Sudan dai ba Haushe ban ce ma da Yarabawa ba, to cikin rene ne yake. Shine gagararren masoyin manzon Allah, shine mai yi dan Allah, shine wanda bai yi wai don bai waka ba don ka yaba shi, bai ba don ka bashi wani abu, bai ba annabi don ka, shi dai in yana son ka gane makan Malam Rokal ka zo kana son annabi.
to sai mun ka samu yana tahiya irin tahiyar baba don haka muka yi jiki da shi kuma mun ka samu yana son baba yana son mai son baba yana sha'ani na annabi to ubangiji Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa kuma za ku ji irin yani waƙar da yawa da mun yi da baba insha Allah mun gode ubangiji Allah ya bamu da manzon Allah kun ji irin bikin da muke fama da shi a nan Sudan mun gode shagawar shugaban jama'atu na Sudan kenan a wani labarin kuma jihohin Najeriya suna ta shirye-shiryen taron ayyamul Muhammadiyya na wannan shekara ta 1448 shekarar 2026 wakilanmu na jihohi sun tabbatar mana da cewa ana ta zama domin tattaunawa da kuma tsare-tsaren yadda za su shigo jihar Kano domin halartar wannan babban taro wanda ake gabatarwa duk shekara a ranakun 16 da 17 da kuma 18 ga watan Rabiul Awwal ranar 19 ga wata ita ce ranar hawan takutaha a birnin Kano ana gabatar da taron a kofar gidan maulanmu Sheikh Sharif Sani Jambulo Hafizahullah muna addu'ar Allah ya taimaki masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hore wa kowa abin yin hidima amin summa amin an yi kira ga sarakunan sha'iran jama'atu na jihar Kano suna halartar zaman tattaunawa wanda ake gabatarwa duk ƙarshen wata a Jambulo sarkin sha'iran jama'atu na jihar Kano wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi shine yi wannan kira yayin tattaunawarsa da Nazifi na Sidi. Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Nazifi dan Jabida Annabi sallallahu alaihi wasallam ina maka fatan alkhairi. Ta sanarwa ta anan ina ga kira ne kamar guda 2 zuwa 3 ga illahi ga baki ɗayan sarakunan mu na portfolio kalgamman da su muhimmantar da halartar mitin da muke yi na duk ƙarshen wata domin sanin yanayin shirye-shirye da muke yi na ayyamul Muhammadiyya da hawan takuta. Zuwan kowane wato jagora na da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma dukkanin member mu na sha'aba jama'a ta Habibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Kano State su ma muna kiransu da su binciki sarakunan sha'iban da muke da suna portfolio kalgamman domin jin shirin mu na takuta da ayyamu daga wajen su. Haka zalika ina ƙara kira ga bangaren halifofi na wato halifofin Autan Sidi kenan da su tuntubi Malam Musa Kaka ko kuma Malam Ahmad Autan Sidi Salanta domin jin yadda shirin giwan mu ta bana da kuma tsare-tsaren mu na ankon hawan takuta a wajen su ne su ji dukkanin tsare-tsaren da muke ciki kafin lokaci ya ƙure ina kuwa fatan alkhairi na kusa da nesa da fatan Allah kai mu wannan lokaci lafiya Allah ya ƙara hore mana abin da zamu hidima da shi a zafin Annabi sallallahu alaihi wasallama assalamu alaikum naku Alhaji Ibrahim Isa Autan Sidi Alhaji Ibrahim Autan Sidi kenan masu sauraro kada ku sha'afa shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryen mu a YouTube channel mu mai suna Jama'atu TV and Radio Online har ma da sauran shafukan mu da suke a Facebook da TikTok baki daya kafin shirin ya ci gaba mu saurari wannan kasidar. zamani masanin karambuna a fili da ba'i Muhammadu Zul'ula indararo na rahama tsira da martaba ka kara wa Mustafa alai sahabi kamar su alin su ba sun ba da rayuwa ga annabi mai kyan sufa dilasu mu kai da su a yabo kuma mu kambama sa'ar da sidima mai dare uku a Jambulo ana manta martabar annabi shi kuma ya kwakulo masoyan gabas da yamma ya sa su sun bulbulo Maula ya sharsharo sanu barka da hidima ya Rasulallah rububan so muke ma ya Rasulallah rububan so muke ma salamun alayka ya wanda ya fito a tar salamun alayka ya mai aske wa walfabar Autan Sidi da Jagayya muna godiya barkanmu da dawowa yanzu shirin zai ci gaba
Bangaren yan medical su ma suna ci gaba da shirye-shiryen su don tunkarar taron ayyamul muhammadiyya na wannan shekarar ta 1448 shekarar 2026 kamar yadda za ku ji daga bakin mataimakin shugaban yan medical na ƙasa wato Dr. Ahmad Abubakar Jarkobo. Alhamdulillah mun gode Allah mu da shugaba da'iman. To bangaren mu na medical dai ba za mu ce ci gaba da ake ta yi da shirye-shiryen ayyamu babu wani sabon al'amarin Allah ya dade muna kan tuntuban dukkan membobin mu da suke nan Kano da kuma sauran jihohi muna ƙara kan kira da ƙara kaimi kan shirye-shirye in Allah ya da abin da ake ci kenan kuma shirye ta nisa in Allah ya da na roƙon Allah kuma ya dace da mu sa a gama lafiya a farman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bangaren yan medical kenan yanzu kuma ga wakilinmu na jihar Zamfara Yusuf Abdullahi domin sauraron rahoton da ya haɗa mana inda ya yi wata tattaunawa da shugaban jama'atu na ƙaramar hukumar tsafe da ke jihar Zamfara wato Malam Zurkallaini Idris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya annabi muna fatan kowa yana cikin koshin lafiya Allah ka ba mu mafita alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dai yanda aka umarta a yi bayani a takaice dangane da duk shekara irin shirye-shiryen da ake a ayyamul muhammadiyya wanda muke zuwa takuta Kano to alhamdulillah ga shekaran ma duk daga cikin yanayin da ake ciki muna bakin kokari albarka annabi zamu mun sani cewa dai yan kuzo Zamfara kusan duk shekara muna tada babura wanda za su kai irin 30 akalla da motoci kantoci da kuma kanana haka wanda al'umman maza da mata suke hankoro kowane shekara ana bakin kokari to bana ma cikin iyawa Allah insha Allah muna ta bakin kokari kuma shi kanshi Baba Sidi ya san da tafiya tun kanan a yawa haka kuma a haka ba magajiya ba kullun karuwa muke samu kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala ya ƙara mashi lafiya ya ƙara mashi daukaka alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan jagorori na jahohi da na ko ina muna ƙara goyon baya gare su da fatan Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rahoto daga wakilinmu na Zamfara kenan. Sai kuma bangaren amsa tambayoyin masu sauraro inda a yau za ku ji amsar wata tambaya wadda wani bawan Allah ya turo yana tambayar menene bangaren alaye da sahabbai. Muna mika wannan tambaya ga shugaban kwamitin da'awa na jama'atu inda ya bada amsa kamar haka. Alaikum salam wa rahmatullah. Wannan zai fi baka da yamma da fatan mun jima lafiya. Ya so ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta Allah ya amsa mana saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai bar mu da shi alfarmansa. To kamar yadda mai tambaya yake tambaya akan menene bambanci tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ko asai sahabban annabi in an dauko wani guda daya da kuma ali muhammadin a gane ko kuma da kuma ahlul baiti. To idan aka ce wannan ahlul baiti ne to ana nufin wannan sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ahlul baiti in ka dausa ali aqilu ali ja'far su imamuna abbasu su imamuna ja'far su imamuna abu sufyan waɗannan duk ana kiransu ahlul baiti. To su sayyidina ali sayyida fatima sayyidina hasan sayyidina husaini dukkanin su ana kiransu ali muhammadin. Duk wanda yake da alaka jini ma'ana yana daga cikin ƴaƴan yayyen mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walau bangaren mata walau bangaren maza to ana kiransu ali muhammadin. Kafin ce ne to gaskiya daga cikin su duk wanda aka ce gashi har ya riski ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to darajarsa ta wuce ta sahabi ko ba dan komai ba saboda wannan jinin ma'aiki da ya gifta a tare da shi kafin ce ne ya fito daga cikin ahlin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma idan aka ce sahabi wannan shine a takaice ahlul baiti. Kaga shi yana da ran duk wanda aka kira shi ahlul baiti in dai yayi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam sahabi ne shi to yana da rank biyu. Rank ɗinsa na farko shine na farko gashi ahlul baiti ne na biyu kuma gashi me sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaman ka dauka matan annabi ne su zaka kira su sahabban annabi sannan kuma ahlan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam tunda matarsa ne sannan kuma suna da me matsayi na me su matan annabi kafin sai ne. To haka kuma idan aka ce gashi wannan ƴaƴansa ne kamar sai da Fatima da sauransu suna da matsayin cewa kuma wannan su ƴaƴansa ne na ciki. Allah ya sa mu tambaya ya fahimci abin da nake nufi. To kaga mutsa iya wannan in aka ce ali muhammadin ko ahlul baiti ana nufin su sahabbai ne sannan kuma su ahlul baiti kaga suna da mukami guda biyu kenan ga matsayi na sahabbantaka ko kuma matsayi na ahlul baiti. Sannan shi kuma sahabi idan aka ce sahabi ana nufin shine wanda yayi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan shi ake kira sahabi. A bisa ƙari na mai tambaya shine akwai kuma muhdarami shine wanda yake bai kai sahabi ba amma ya fi tabi'i. Shi muhdarami shine wanda yake yayi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai haɗu da annabi ba bai gan shi ba. To kaga saboda wannan zamanantaka da yi da annabi ya fi tabi'i amma bai kai sahabi daraja ba. Akwai kuma tabi'i shine wanda yake shi kuma sahabin annabi ya gani. Akwai tabi'ina shi kuma wanda yake bai ga sahabin annabi ba sai dai ya ga wanda ya ga sahabin annabi. To Allah ya baka annabi ya kara mana kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan yan uwa an amfana domin turo da taku tambayar za ku iya turowa akan wannan lambar kamar haka 0814096555.
Yanzu za mu je ga ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke dauko hadisan daga littafin Tuhfatul Jambalawiyya wanda Maulan mu Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. An Ali radiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam intizarul faraj min Allah ibadatun wa man radiya bil qalil min ar-rizq radiyallahu ta'ala minhu bil qalil min al-amal. An karbo daga Imamu Ali Allah ya kara masa yarda yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce intizarul faraj min Allah ibadatun, jiran yayiwa daga Allah shi ma ibada ne. Ma'ana Allah ya halitta kuma yana jarraba halitta. Allah ya halicci kowa kuma yana jarraba kowa. Dukan mu muna cikin wata jarrabawa wadda Allah ya mana. Misalin mara lafiya, Allah ya jarrabe shi da wannan rashin lafiya. Misalin wanda yake cikin damuwa ko ta rashin kuɗi ko ta wani abu, to Allah ne ya saka masa wannan jarrabawa. To akwai abin da ake kira alfaraju, yayewa, ma'ana yayewar wannan damuwa. To yayin da mutum yake cikin jarrabawa, ba abin da yake jira, ba abin da yake fata sai Allah ya kawo lokacin da zai yaye masa wannan abu. To kana addu'a, ina addu'a, muna addu'a, Allah ya dauke mana, ya yaye mana duk damuwar da take damu. Da wannan zaman jiran, sa rai da muke yi tare da haƙuri, tare da jira na wannan yayewar damuwar da take damun mu, to Allah zai ci gaba da rubuta maka lada. Allah zai rika rubuta maka lada na haƙurin wannan ciwo da yake damun ka, matukar ka yarda da cewar Allah madaukakin sarki zai yaye maka. Annabi ya ce wa man radiya bil qalil min arziki, duk wanda ya yarda da dan kadan daga arzikin da Allah ya bashi, radiyallahu ta'ala minhu bil qalil min al amal, Allah zai rika yarda da dan kadan din abin da yake yi na daga aiki. Ma'ana idan Allah ya bamu arziki, idan Allah ya bamu abin da ya bamu, ta yiwu ya bawa wasu manya kai kuma ya baka madaidaici ko matsakaici ko kuma dan kadan. To idan ka karbi wannan abin da Allah ya baka da godiya ga Allah, abin da Allah ya baka ya zama ya faranta maka rai, dan kadan din kana jin dadin ta, kana godewa Allah cewar Allah ne tabaraka wa ta'ala ya baka wannan dan kadan din, to kai ma sakamakon da Allah zai baka shine duk sanda ka aikata dan kadan, yayin da wani yana fula kafa 100, idan kai kafa 2, to wannan biyun sai Allah ya yarda da ita ya zama ta faranta wa Allah. Yayin da wani ya salati 1000, idan kai salati 10, wannan 10 sai ta zama ta faranta wa Allah. Ma'ana koyaya inda kana da godiyar Allah, to Allah zai rika godewa abin da kai komai kankantarsa. Wannan shine ma'anar abin da kai Allah zai ma, abin da kake fuskantar Allah da shi Allah tabaraka wa ta'ala yake fuskantar ka da shi. Wannan hadisin yana koya mana ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, jin daɗin sakamakon duk da Allah ya bayar, kaso rabo duk abin da Allah ya bamu mu rika karɓar sa da jin daɗi tare da godewa Allah bisa cewar ba cancanta ba ce, Allah ne madaukaki mai karamci ya bamu, kuma abin da ya bamu idan duk duniya za ta haɗu ba za ta iya bamu shi ba in ba Allah ne ya bamu ba. Saboda haka muna godewa Allah tare da farin ciki da abin da Allah ya bamu. Allah ya bamu, ya ƙara bamu. Allah ya haɗa mu da nabiyar rahmat sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Khamisu Allah ya maimaita ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen shirin labaran mako na wannan makon, a madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki daya, da Zifi Nasiri dan batta dan jaridar ma'aiki shine shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗan haka da na gabatar nake cewa ma'assalam.